Da na kan tuna lokacin da nake tare da ke cikin nishadi mu zauna muna ta hira da ke yanzu ma ke a duniya ni na je jiki mutuwa ta gaggawa don ta raba ni da ke Allah sarki rayuwa inda na tuna da ke na yi kuka Allah sarki rayuwata. Rayuwa da masoyi yana da daɗi, haka idan rabuwa ta zo ko da ta mutuwa ce abin yana da zafi. Allah ya haɗa mu da masoyi mana gari masu son da gaske. Amin ya Allah. Fatan alkhairi ga dukkan masoya masu son junansu tsakani da Allah. Daga Musti kenan Isa. Na gode. Please subscribe for